Kai baka da mutunci. Wanda za a ina lafiya. Ya aiki. Lafiya da wannan. Yau an haɗa kayan nan? Na gama kammala haɗa kayan da. Yau wato. Na gode shi kenan an gama ko? Kilo 500 ko? 500 to gashi ba kuɗi kashi. To aje ai wannan sai ne take maya. Na ba miki 500 kai. Na gode amma fa kana da kirki gaskiya. To gashi ka sama kan ba. Baba na ji sai wani kuskus ake ya. Na ji a shafi ya faru ne. Fox da turan kwanciyar sinta. Ruwa wasu ya ji na tara mutunci. Gaskiya Allah ƙara arziki a cikin nan. Saboda mai ta tura ma 50,000. Ɗaya na ta siya da mamman da shi. Wai saboda canjin 500 ne ta tura 50,000. Ai babana ni ba zargin ka nake ba. Kaga dama ina bin ka tuwo. Ba wacce na baka rana. An haɗa mutum na baka. Na sha tayo ne. Tayo. Kaga yau mun 1,000 na dala. Ko 50 ba za ka samu ba. Ka gani yana biyar ce ka samu. Ni ba zargin ka nake ba. Kuma zargin na kauce. Anya baka koma ba wa ko kuwa. Ajiya ta ba kyautar 50,000 ba abin da ka ƙara gani ma. Ba ka gani. Salamu alaikum. Kana kasuwanci kana bacci kwaya da haka? Kai ne mu na buki ne wallahi. Hajiya ina wuni? Lafiya lau. Ya aiki. Hajiya. Ga abin da nan so na so. Hajiya na nawa kike so hajiya? Gaskiya duka nake so. Duka kike so? Eh. Ale mata sauki. Mu na buki. Ina sauri a ban kaya. Kin ga hajiya? Kin ga wannan abu? Kin san dala ta tashi yayi tsada. Amma gaba ɗaya ki bada 10,000. 10,000? Gaskiya 8,000 zan bada. Ba damuwa hajiya, ba damuwa. Ba damuwa. Ba shi kawai hajiya da bai dauka kawai kici. Ba damuwa je ki kawai. Na ana samun da Allah haka. Ba damuwa. Gaskiya na gode. Kawai. To na gode Allah baka da alheri. Hajiya. Zan zo mana. Ban gane kin gode ba. A'a na gode mana ka min kyauta na ce maka na gode. Wani abu ne? Hajiya ke bi sabidillahi sai abin nan da kike kuma sige da nake maki ki gane. Sigina kuma? Ni iska ce zaka min sigina? Hajiya to ai yanzu wucewa yaji. Wucewa zan yi. Na gode Allah saka da alheri. Yanzu hajiya kawo kayan nan. Kawo kaya kuma ba wannan magana. Kai kyautar kuma ka kira hajiya ai yadda ka bani din nan me raba da su sai Allah. Ai ki tafi da kayan ki. Yanzu hajiya. Kawai zan da su. Ni faɗan iska ne da kike gani. Hajiya ki tafi da kayan nan Allah ne ya ci da ki. Allah ne ya ci da ni. Zan ciro kuɗi ka ce in bar shi to kuma ya dauki kayan baka. To ni an ga maki banza ne ni zan katuwa da ke katuwa banza ki zo maki wannan kyauta. Ai kai kuma yaron banza ba. Kin gajiya. Na'am. Ni fa ba dan iska bane fa. Yo ina ruwa kai kyauta ka ce kai ba dan iska. Ai ya rubuce ka ba mutane. Garanti ba zan bayar. Kin ga ni fa ba zan ciyar da katuwa ma abin nan ba fa. Qur'ani sai kin bada kuɗin nan. Ba zan ba bayar ba. Ya riga ya bani kaya na ce ga kuɗi ya ce ba zai shi kuɗi ba to akan me zan bashi kaya? Sai dai bule bare ko? Haka ake so ana neman mutanen kirki na matar ku dama kun yi karanci a wannan lokacin. Kuma na ce Allah mai albarka. Ai kin riga kin gama komai. Ai ku ba hankalin ku nan. To Kai muna jira. Yanzu wannan ba Allah mu na wuce nan. makwacin ka ne. Wata mata ta zo ta sai kaya kunshi a mata can ragin naira 100. Ta tura mai 50,000. Shi ne ni ma daga ta zo na ganta ta ma fi wancan kira ku. Shi ne maka ciniki 10,000 za ta bani mata sauki 8,000. Ta yi za ta bani na ce ta bari dan ina tunanin za ta yi mara filetin da 10,000.